amma fa gayen nan ya haɗu. Zan so. Halitta ta musamman, akwai buƙatar na ƙara ganin fuskarta. Kyakkyawar halitta wadda komai na ta dace da zubinta ta janyo zuciya tamkar karfe da mayan karfe. Tasirin zuciya sako ne tsakanin zuciya da zuciya. Dacewar ruhi aiki ne zubi da dokokin halitta. Zaren kalan yadin ne, salon yayi daidai da maradin. Me kake so? Zan miƙo miki sako cikin wasu takaitattun harfa, amma girman su shine misalin girman duniya. 2 da yaren Hausa, 4 da yaren Larabci, 4 da yaren Fulanci, 4 da yaren Turanci. So ɗan baduwa akan gulbi, kowa bai ganin shi da aibi.